Assalamu alaikum. Amu alaikum. Allah ya sunanka. Sunana Ali. Wato a wace ruwa kake? A nan sallare nake. Allah ka kace dan sallare ba fanki ba dai ba. Dan ba da shi ne wani kamfani ne na sutura da aka rubuce siya ko ka siyo matarka ko yaranka. Wani kamfani ne burge ka kake jin kwalitin kayan su kake zuwa kake siya. Ai in dai kaya kake so kawai ka tafi Alita ma. Alita ma ne. Ana kamfani ina yake? Ai a nan cikin kasuwar kwai yake. To haka ne Allah ya kai. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Malam da Allah ko zaka yi ga mana sunanka? Sunana Muji, kin Muji. To muji da Allah daga wata ruwa. Nan zuwa ɗin. Oh to irin sai ya wannan sitirar da kake sa ko a tamfar kake so yan matanka ko matanka da Allah ina kake wani kamfani ne kake da shi kake Matan da idan ina da mata uku kuma gaskiya ina sayayya ne a kasuwar Kwari. Nan babban kamfani na Alhaji Awali Banda ku. Alhaji Awali Banda ku. Nake sayayya. Haka da Allah ya takaita. Allah mala kake ga mana sunanka? Sunana Salisu. Ko Salisu daga wata ruwa? Daga Unguwar Dabai. A Unguwar Dabai tun Dabai. Wallahi Kai kace kana shan tafiya ka zo har nan. To da Allah tambaya ce guda ɗaya zan ma. Yau ina ji. Yawwa irin sitirin da kake siya ko kake siya iyalinka ko ƴaƴanka haka. Wani na sadaka na dure man yara ma an saboda wani. Allah wani kamfani ne ko burge ka kake zuwa kake sayayya wanda kwalitin siya ma da sauransu. Ai kamfani inda ya wuce Alhaji Dubuja Najeriya Limited. Ka wuce kamfani. Alhaji Dubuja Alhaji Dubuja na nan Kwari ba. haka ne to masha Allah ka kyauta. Ana da Allah ya sunanka. Sunana Muhammadu Murtala Abubakar. Sunan unguwar ku. Ai ni dan nan kai kasara ne. Kar ka sa nan jan bulo. Ai kasara nan dai jan bulo can haka. To duk da dai ma dai gashi na ganka da tanko a hannu a tankofi ma'ana ka ma saba sai yayi da gobe kenan. Yanzu ma na iyali na ne nan da kake. To da Allah ka iya gaya mana kamfanin da kake wannan sai wani kamfani ne kai da kwalitin sa da sauran. Ai kamfani ɗaya ne a Najeriya da baki ɗaya a garin Kano. Kwaya ɗaya ne tak. Wanne kenan? Alhaji Nura Mai Damas Investment Nigeria Limited. Nigeria Investment Limited. Kwarai da gaske a nan Kwari layin baya jidda gidan Inuwa Mai shi kadai ne daga shi Allah ya kawo ta a Haka ne to ne shi ma kun jira a yi. Alhaji Nura Mai